Mustapha Rezeduwan TV, duniyar nishadi. Yau ba zan yi comedy ba. Me kake nufi? Ina nufin yau ba comedy zan yi ba. To saboda me? Ana bikin duniya ake na kiyama. Haka ne. Ilimi shine jigon rayuwar dan adam. Wannan ka faɗa kanka tsaye. Shin za a same shi ba tare da an neme shi ba? Ina. Wasu na son shi amma ba su da lokacin zuwa neman shi. Shin anya za a same shi ba tare da an tashi an neme shi ba? Lalle ya kamata mu neme shi don inganta rayuwarmu. Har ma da 'ya'yan da za mu haifa. Haka ne gaskiya. Kuma ma ai kogi ba yaƙi daɗi ba. Akan me kake magana? Ina magana ne akan abin da ya zama wajibi gare mu, wato neman ilimi. Tunani mai kyau. Amma ina magana ne akan ilimin addini. Kadda mu ga shekarunmu sun ja. Lalle akwai hanyoyin neman shi a cikin sauƙi. Wace hanya ne kake ganin zamu bi? Kina ɗakinki, kana ɗakinka, za ki koyi karatun Alƙur'ani mai girma tun daga farko har zuwa ƙarshe. Idan kuma hadda ce fa? Idan hadda ce, za ka yi hadda tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kai alhamdulillah. Idan abun da ya shafi fiƙihu ne tun daga foundation har zuwa inda Allah ya ƙaddara. To amma hadisi fa? Haka ma hadisi. Amma wannan wace makaranta ce haka? Al-Fawzan Quranic Science Academy. Al-Fawzan Quranic Science Academy. A ina wannan makaranta take kenan? A online. Ban gane me kake nufi ba. Kana ɗakinka za ka koyi Alƙur'ani. Idan mutum na Najeriya? A duk inda kake a faɗin duniya. Kenan ba ma sai mun zo ba? Muna yin darussan mu ne a online. Kana ɗakinka za ka san ahkam na fiqhu, za ka karanci fiqhu, za ka karanci hadisi da dukkanin sauran ilmummuka na addinin musulunci. Akwai wanda zai nemi sani bai samu ba kuwa? Ina. Me zai hana mu yi amfani da wayoyinmu ta hanyar da ta dace? A'a daidaita. Wannan gaskiya ne. Idan ka bari wannan damar ta wuce ka lalle ka cika mara sa'a. Na gasken ma. Babu shakka ilimi yana da rana. Wannan gaskiya ne. Al-Fawzan Quranic Science Academy. Wannan zaɓin yayi daidai. Sun bude sashen koyarwa a online. Haka ne. Suna da bangaren daukan ɗalibai ƙananan yara. Haka ne. Kar ka bari wannan damar ta wuce ka. Suna koyar da larabci, suna koyar da karatun alkur'ani, hadisai, fikihu da sauran ilimin muka. Haka ne. Domin ƙarin bayani sai koyi musu magana kai tsaye a WhatsApp ta wannan number. Haka ne. Allah ya sa mu dace.